Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau muka tashi da bakin cikin abin da ya faru a anguwar Jambulo da ke ƙwaryar garin Kano a ran 16 ga watan tara 2022 a yayin da labari ya riske mu inda wata yarinya mai sunan ummita arewa tiktoker wanda ta haɗu da wani ne a Shoprite inda ya buƙaci ta ita bata bada ba, ƙawarta ta ɗauki nomba ta bada, daga nan ya kira ta suka kulle igiyar soyayya inda ya ci gaba da mu'amala da ita yana zuwa gida har idan ya zo baya sallama sai dai ya wuce ƙwaryar cikin gidan. Iyayen ba sa so, suna masa kawaici, suna ɗan masa nuni bai ganewa. Hakan ya sa daga ƙarshe dai har ya bijiro da maganar aure. Dangin uban yarinya suka nuna ba sa buƙatar haka, domin yarinyar Marini ya ce uwar yarinyar kuma sai ta amince da maganar ahalin ubanta da suka faɗi. Daga nan aure ya fasa, ta Allah ya kawo mata wani manemi, daga nan aka ɗaura masa aure da wannan manemi. Cikin zaman auren wannan manemin nata wanda ya zamto mijinta, ga hotonsu nan lokacin da suka yi aure, sai ya fara zargin cewa suna mu'amala ta wato chatting da shi ta WhatsApp. Daga nan dai aure ya fara samun tangarɗa, ba a san dalilin mutuwar auren ba, daga baya dai aure ya mutu. Bayan aure ya mutu bai juma ba, shi wannan bacai ne ya dawo gare ta. Suka ci gaba da mu'amala, ba su ci gaba da mu'amala ba, daga ƙarshe dai inda labarin muka jiyo daga bakin mahaifiyar ita yarinyar, inda take cewa lallai yarinyar ta nuna ba ta ƙaunarsa a yanzu kuma ba ta buƙatar mu'amala. Shi ko ya ji soyayyar yana nan kuma bai shirya rabuwa da ita ba, ya ci gaba da bibiyar ta, in ya kira ta waya ba ta ɗagawa. To Allahu alamu, Allah ne masanin gaskiya. Daga nan dai ba a san me ya ingiza shi ya zo gidan su yarinya karfe 12 dare ya rika dukan kofa yana ihu cewa lalle a buɗe masa kofa. Yarinyar da ta ga buga kofan yayi karfi ta ce wa uwarta, ki je ki buɗe kofar nan ki kwatar min yanci, ki ce masa ya koma, ba na buƙatar mu'amala da shi. Daga nan uwar da ta buɗe kofa sai bankaɗe uwar ya shigo cikin gida, da ke ya saba shiga gidan sai ya wuce ɗakin yarinyar ya rika caka mata wuƙa. Kuma yayin da lokacin gidan mata ne, yayansu namiji baya gida, ita uwar tana kururuwa neman agajin jama'a, dab kuma lokacin ana ruwa. Daga nan dai Allah ya bada nasarar, Allah ya turo wani bawan Allah ya shigo wandar gida, har aka ci nasarar kwatan ita yarinyar. Shi ko ya fisge zai gudu, ya kama shi. Daga nan aka tattara yarinya zuwa asibiti, ana zuwa asibiti, daga ƙarshe dai yarinya ta rasu a asibiti. A yanzu uwar dai tana roƙon gwamnati ta tsaya mata, sannan kuma a ƙwatan mata haƙƙinta. Yarinya da aka kashe a ɗauki mataki akan wannan bacai ne. To lalle kuma labarai sun jima suna yawo cewa su wayannan mutanen China da suke da kamfanoni a Najeriya suna walakanta 'yan Najeriya idan suna aiki, ko mutum ya ɓata masa rai ko kuma yayi wata abin da yake na barna, sukan ɗauki bindiga su harbe shi, domin manya-manyan direbobi da suke aiki da